yakin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. To amma kai ka ce babbar manufar Isra'ila da Amerika kamar sun cimma burinsu. Dama ba damuwarsu kadai su rusa Iran ba, damuwarsu ita ce su ruguza haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen musulmi. Masu saurare ku gyara zama domin jin cikakken saƙon Sheikh Profesa Mansur Isa Yalwa kan yakin nan da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, inda Malam ya fayyace gaskiya akan wannan al'amari da yake wakana, inda dai babu shakka yakin nan kamar yaƙi ne da ke faruwa tsakanin musulunci da kuma kafirci, domin waɗannan mutane Isra'ila da Amurka da suke yaƙar ƙasar Iran suna yaƙar musulunci ne, ba wai suna yaƙar wato Iran bane kawai. Kuma dukkan wani abu da ke lauje cikin naɗin al'amarin, Malam ya bayyano shi a fili, inda ya ankarar da al'umma kan wannan ƙadami da ake ciki. Haka zalika ƙasar Iran, kamar yadda muka sani a yanzu, mutum ko ya ƙi ko ya so, jamhuriyar musuluncin nan dai tana nan a ɗabbaƙi a kanta, wanda babu shakka halin da ake ciki. Profesa Mansur Isa Yalwa za ku ji saƙon da ya fitar, wanda ya kamata al'umma a saurara a ji shi. Haka zalika ya yi magana a kan zuwan sojojin nan na ƙasar Amurka zuwa ƙasar Najeriya. Ga shi dai ku saurari Profesa Mansur Isa Yalwa, domin Malam ya yi maganganu masu tarin yawan da ya kamata a saurari wannan saƙon nasa, musamman ma kan wannan yaƙi na Amurka, Isra'ila da kuma jamhuriyar musulunci ta Iran. A Middle East, yakin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. To amma kai ka ce babbar manufar Isra'ila da Amerika kamar sun cimma burinsu. Dama ba damuwarsu kadai su rusa Iran ba, damuwarsu ita ce su ruguza haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen musulmi. Gabas ta tsakiyar nan ita ce headquarter musulunci, ko muna so ko ba maso. Saudi Arabia ita take rike da wurin da aka saukar da alkur'ani, kuma a can take rike da wurin da alƙiblar musulmi take, kuma a can ne take da inda aka ajiye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma har zuwa tashin kiyama a nan yake, sai a ranar kafin ya tashi. Don haka wuri ne mafi daraja a wurin al'ummar musulmi. Iran din nan tana gefe, ɗaya daga cikin ƙasashe ne mafi ƙarfin tsarin civilization na da ya daɗe a cikin ƙasashen musulmi, kuma ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfi na soji da kuma tsarin siyasa da gudanarwa a cikin ƙasashen musulmi. Faɗa tsakaninsu ba ƙaramin ci baya bane wa musulmi. Ko da akwai bambancin aƙida, Saudi Arabia tana tsarin bin sunna, Iran tana tsarin bin shi'a, amma tun da dukkansu suna jingina kansu da musulunci, ba ci gaban musulunci bane a ce akwai tankiya da rashin fahimta da har zai iya sa a ce ana nuna bindiga a kashe juna. To amma Isra'ila da Amerika babban abin da suke fata shine ya zama ba sai sun ɗauki makaminsu sun yaƙi Saudi Arabia, sun yaƙi Bahrain, sun yaƙi Kuwait, sun yaƙi United Arab Emirates, sun yaƙi sauran ƙasashen musulmi ba. Suna so ya zama da makaman su musulmin ne za a yaƙe su. Sai zama yanzu sun firgita Iran, sun harzikata ta yadda tana harba makamai a cikin ƙasashen 'yan uwanta. Alhali wuraren base ɗin da su saboda rashin kan gadonsu suka kawo Amerika suka bata, wai akan ta iya kare su da karkataccen tunaninsu, bata iya, Amerikan bata kare su ba a da. Yanzu gashi har Iran ɗin tana kawo musu hari, kuma ita Amerika ba ta ƙoƙarin tsare harin da ake kawo musu, sai dai ta tsare harin da za a kai wa Isra'ila. Ta sa base ɗinta da sojojinta da kayayyakin makamanta, amma ta kwashe sojojinta da mutanenta tana ta mai da su gida, ta ce ku kashe kanku. Sai zamana ginin ma'aikatar harkokin waje, embassy na
America da yake Riyadh, wadda ita Iran ta kai hari ta kona shi, Saudi Arabia ne ta gina wurin. Base in mafi girman base na America da yake Qatar, ita Qatar din ita ce ta gina shi. Ita kuma yanzu Iran tana zuwa tana rusa shi. Idan ta rusa shi ta yi asara ne wa Qatar ba wa America ba. Sannan in aka zo sake ginawa, Qatar ce za ta gina ba America ba. Sannan duk magana na America sun ce tunda ake cikin wannan harkar su an kashe musu mutum 3 ne. Su kuma Iran an kashe musu mutane da babu adadi. Mafi munin abin shine yara 'yan makaranta a cikin makaranta ta Naziri Primary School aka jefa bom ya kashe yara ƙanana guda 160. Mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ran musulmi kwaya ɗaya kadai ya salwanta gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Kuma ran musulmi kwaya ɗaya ya fi dukkan kafiran duniya dukkansu su mutu akan mutum ɗaya musulmi ya mutu. To sai gashi su idan an kai hari a Isra'ila sai dai a ce wani yayi rauni, wani ya karye, duk suna karkashin ƙasa. Su kuma nan in an kawo musu duk su kuma ana ta kashe, an kashe mutane dubbai zuwa yanzu. Sannan yanzu ba a Iran ba kawai, tana kai hari Lebanon, tana kai hari ina, dama abin da su suke nema kenan. Sai ya zama su musulmin su kashe kansu, su ma su zo su ƙara kashe su. To wannan shine kaɗan da abin da zai nuna maka da tsarin su Yahudu da kuma kafirai, wa in kadu la yaftinunaka. Su fa sun samu daman da za su saka a cikin fitina, kullum abin da za su yi kenan. Yanzu abin tsoron shine Allah ne kadai ya san ina wanda yadda wannan abin zai tsaya. Banda matsaloli namu na cikin gida, wanda ana cikin wannan abin yanzu kuma America ta turo sojojinta zuwa Najeriya. Ana cikin wannan abin, shi yasa a waccan juma'ar lokacin da muka yi hudu ba kuka ga hankali na ya tashi, lokacin da ba a fara wannan abun ba, waɗannan abubuwan ne na tsinkayo. To gashi kuma Allah riga ya jarrabe mu, an riga an fada a ciki. Waɗannan abubuwan ne al'ummar annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mun zama kawai kamar kiyashi, sai dai a kakkashe mu, a kowace fitina akan mu take. Sai yaushe fatahin Allah zai zo mana, Allahu a'lam. Mu yi hankalin da zai sa Allah ya rika mana yakin da kansa, ba mu riga mun yi ba tukunna. Allah sai ce ku yi da kanku, mu kuma ba mu kai karfin da za mu iya da kanmu ba. Ga matsiyata a cikin mu waɗanda ko an yi addu'a sanadiyar su ba za a karbi addu'ar ba. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan sakon Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa kenan kan wannan yaƙi da yake wakana tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, wanda kowa ya san irin wannan al'amura da suke wakana tabbas abun ban mamaki ne. Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yanzu, waɗannan ƙasashe guda biyu yaƙatta suke, kuma mu ce da ƙarin waɗanda suke tallafa masu, amma ita kaɗai ta ishe su, kuma tana ta ƙoƙarin kare kanta tare da ɗabbaka wato musuluncin. Wannan dai tabbas abu ne da ake kallonsa da cewar wannan yaƙi faɗa ne tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. Kuma abin takaici irin yadda wasu daga cikin musulmai ke goya wa ƙasar Amurka da Isra'ila baya. Wasu ɗauka suke a 'yan shi'a ake yaƙa, to duk wanda bai san wannan ba, bai san me duniya ke ciki ba. Idan Amurka da Isra'ila suka yi nasara, za su ce ne sun yi nasara akan musulunci, ba wai sun yi nasara ne akan Iran ba. Duk wanda yake batu akan wani wato Iran shi'a ce ko wani abu, to tabbas ya dawo da hankalinsa. Al'amuran da suke wakana dai a halin yanzu kan siyasar duniya ya ishi kowa ya gane abubuwan da suke wakana. Waɗannan mutane ya kamata dukkan wasu ƙasashe na musulunci fa, da larabawan da na waɗanda ba larabawan ba, a haɗe kai, domin haɗin kan ƙasashen musulunci a duniya zai kawo wato abin da yake na hankali da kuma wato ci gaba. Domin waɗannan mutanen rarrabuwar kan suke so, domin hakan ne zai ba su nasarar cimma abin da suke so su cimma wajen kauda musulmai da musuluncin, kuma in Allah ya yarda ba za su taɓa yin nasara ba. To masu saurare, me za ku ce kan saƙon malam?